alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da kwana. A yau za mu tattauna ne akan wace hanya ne mutum zai bi ya hana wasu mutane su ga status ɗin shi. Shin akwai yadda za a yi mutum ya hana mutane su ga status ɗin shi? Tabbas akwai. Za ka iya biyan hanyoyi na cikin settings ɗin wayanka da za ka iya specifying ɗin mutanen da za su iya ganin status ɗinka. In ka ga dama ma mutum ɗaya, in ka ga dama kuma ka hana mutum ɗaya ko biyu ko uku, duk abin da kake so za ka iya yi. Shi ne kawai hanyoyi ne kawai mafi sauƙi. Na farko ko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, app ɗinka na WhatsApp. Bayan ka shiga cikin app ɗinka na WhatsApp, za ka wuce direct zuwa waɗannan ɗigaggan na sama guda uku. Na gehen hannun dama za ka shiga ciki, ga setting nan ƙasa za ka shiga cikin settings. Idan ka shiga cikin settings, idan ka lura zaɓi na farko ga shi nan account. Wannan shi ne account na sama ɗin nan. Za mu taɓa shi, za mu shiga ciki. Bayan ka shiga cikin account ɗinka, a ƙasa ga shi nan ko in ce a sama farko ga shi nan an rubuta privacy. Nan za mu shiga cikin privacy. Bayan ka shiga cikin privacy, za ka scrolling, ba wani scrolling za ka ƙasa ba, ga shi nan na tsakiya status. Idan ka ga status ɗin, za ka shiga ciki. Bayan ka shiga cikin status, idan ka lura ga zaɓi nan guda uku. Zaɓi na farko an rubuta my contact. Ma'ana dukkan wanda nake da lamban shi yake da namba na. Na yi saving number shi, ya saving number na, zai iya ganin status na. Na biyu kuma aka ce my contact accept. Ma'ana duk wanda ne saving number shi ya saving number na zai iya ganin status ina, sai dai kila ban da wani. Wane ne wannan? Zai iya yiwuwa kila status ɗin bai shahe shi ba, ko kuma ba ka son ya gan shi saboda wani dalili naka na daban. Za ka iya shiga kawai ka fitar da shi. Da ka taɓa wanin nan da kake son kai ya ga status ɗinka, ba zai gan shi ba, tabbas ba zai ga, kuma ka yi status a ranar ba. Idan kuma haka dama zai iya yiwuwa mutum ɗaya ne kake so ya ga status ɗinka. Wani masoyinka ne, wani maƙiyinka ne, wani amininka ne, wani mahaifinka ne. Duk kowane ne dai kake son ya ga status nan shi kaɗai, za ka danna only share with. Zai iya yiwuwa kai sharing status ɗinka ga mutum ɗaya. Ya zama mutum ɗayan nan shi ne kaɗai kake son ya ga wannan status ɗin naka. Idan ka yi haka nan, shi ne kaɗai zai ga status ɗinka. Don haka, da Allah, waɗanda za mu ci gaba da wannan aikin tare da su, muna so da Allah su danna mana subscribe a cikin channel ɗinmu, saboda duk za mu ci gaba da irin waɗannan abubuwan, kuma za su amfani mu sosai insha Allah. Don haka muna godiya. Allah ya samu dace. Thank you. Na gode. Allah ya samu dace.